Sister, kin san me za a yi? Ni fa idan ba dama a kashe auren nan. Wallahi ni ma abin da nake ta fata kenan. Ko ba zaman kwaltar mu irin na da Allah shi ne me yi. Ahmad. Yes sir. Yaran nan du an shigar da su? Suna ci. Alhamdulillah. Ba wani nasu da yazo kenan. Ba kowa ba wanda yazo har yanzu. Rabu da su. Za su zo ai insha Allah. Za su. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Officer. Ina wuni? Lafiya. Ina gajiya. Alhamdulillah. Wallahi ranka ya rike ƙara na kawo. To, me ya faru? Wallahi wata makociya ta ce na kawo ƙaran mijinta. Kullum mijinta ya ta dukanta, ya dinga dukanta. Kamar sakwaran Legas. To kai yanzu in banda abinka Malam Kilina ina ruwanka da hurumin mata? Haba kofar MG. Ina ma laifin kofar MG ga ɗan sirka. Ka ce malama Kilina ai ya fi daɗi. Shaya an ta onas fanas. Ahmad. To Ahmad kaji ya karanta maka kes din da ya masa ina jinka. Ya aka yi. Wallahi tallahi nake gaya maka officer. Yayi ta dukanta kamar ya samu jaka sai ka ce baiwa gidansu kuma kuna nan. To kai kuma me na ka me Ai aminiya ta ce ai abin da yayi ta shi yayi ni ciwon mace na mace ne officer. Ta yaya zan yi gani mijinta irin tsinannin nan ne yan iska. Ahmad. Yan bariki. Ahmad. Yes sir. Ka sallame shi ya tafi in kuma bai ji ba ya san shauran. Officer. So, ka san me so da kai? Ina jin ka officer. Masa ga hanya. Kuma inda ka. Ku fa an kafa ku ne fa saboda kula da cikin al'umma ana zalunci. To me ruwanka a cikin wannan abin da yake? To aminiya ta ce officer ka san yadda muke da ita har na kawo kuka kuma ɗan uwanta su ba sa da haba ko officer. sun fi ka jin ciwon abin da ake mata. Gaskiya ko fur MG Kai, wallahi. Ahmad. Haba dan girman Allah. Ce. Haba dan girman Allah. Haba. Ka sake dawo mana. Aka zo ka dinga mu wani noise. Ni na rasa me yasa wannan gayin ke wannan abin wallahi. Ai, ko ga ka bane da shi kawai. Hurumi ba nasa ba, hurumi ba nasa ba. Ai shine abin da ba wanda kuma ka zo ka tana. Ka isa ka shiga tsakanin ma'aurata? Allah ya kyauta, rabu da shi. Da ya dawo ka sashi a sai. Yana dawowa ka sashi a sai. An gama. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sister. Aiki dai bari. Jikina ne ya sanyi wai amarya ta dafa gwaiwa. Station naje akan abin da mijinki yake miki. Ai wallahi ka taimaka mu. To ai yan sandan sun koro ne. Sun ce wai ba ruwana da hurumin ma'aurata waye nace ai ba su san yadda muke da ke ba. Ni Wannan shine. Sister, kin san me za a yi? Ni fa idan ba dama a kashe auren nan. Wallahi ni ma abin da nake ta fata kenan. Ko ba zaman kwaltar mu irin na da Allah shi ne me yi. Ai kuwa dai. Yawwa. Mu ko ba zaman kwaltar mu irin na da kina nan muna dan cin sisin a titi Allah zai kawo miki wanda zai ƙara auren ki. An ce aure da riba amma dai wannan babu. Wallahi ba riba. Gashi nan duk kin rame kin yi baki. Haka ya aure ki? Bari dai kaji. Haba. Ni ma wallahi tallahi ban san kaddarar da ta sa. Wallahi ban san kaddarar. Wa me kika gani a jikin shi ne? Dan banza sifa kamar ta biri. Kamar ya miki asiri. Wa ya sani to? Wallahi a kashe auren nan mu koma kwalta ta tsaye mana rufin asiri. Ni dai na gaya miki. Zan koma. Yawwa. In Allah ya dadi yanda za a yi kafin nan da awa ɗaya a kashe auren nan. Allah ya Nan da awa ɗaya a kashe auren nan. Allah ya Yawwa. Yau sai an jima kin ji yar uwa. Ba komai. Yawwa. Ku kasance da mu a koda yaushe a wannan YouTube din namu mai suna Tama Hausa TV. Za mu riga ƙoƙarin ɗoro muku abubuwa irin na barkwanci, nishaɗantarwa, abubuwa dai gashi nan. Amma yadda muke ɗorawa a TikTok, muke ɗorawa a shafuffuka na Facebook, to insha Allah za mu riga ƙoƙarin ɗoro muku kowane irin abu ne wanda zai nishaɗantar da ku a wannan tasha tamu mai suna Tama Hausa TV. Masoya kada a manta masu bibiyar mu. A danna mana subscribe. A danna ƙararrawar sanarwa domin alamar notification kenan daga zarar mun ɗoro hajar mu a kowane lokaci zai rika zuwa maka. Fatan alkhairi, masoya ne naku jarumi Abubakar Kilina. Kilina. Fatan alkhairi.